To fa ana wata sai ga wata, fitacciyar tsohuwar jaruman masana'antar fina-finai ta Kannywood wato Rahama Sadau a yau ne ta ɗora wani bidiyo a kafar sada zumunta inda ta saki bidiyon yayin da take fitar da tsiraicinta, wanda bidiyon ya yi matuƙar jawo cece-kuce a cikin kafafen sada zumunta, wanda har ta kai ga hukumomi da kuma manya-manya na masana'antar fina-finai ta Kannywood sun maganta a kai, sun ce dama wannan ba shi ne karon farko da ta dinga aikata hakan ba. Ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin yadda abin ya wakana. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka wato Katafi News TV, tashar da ke kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alama ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, ku ci gaba da bibiyan mu domin jin labarin da muka zo muku da shi. A yau ne tsohuwar fitacciyar jaruman masana'antar Kannywood wadda a yanzu haka take shirya fina-finan Indiya wato Rahama Sadau ta saki wani mummunan bidiyo wanda ya fitar da tsiraicinta, inda take cewa wannan ta yi shi ne domin ɗimbin masoyanta da ke ƙasar Najeriya, domin kuwa a yanzu haka tana ƙasar Indiya domin suna shirya wani sabon fim da za su saki nan gaba. Babu shakka faruwar wannan lamari ya yi matuƙar jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, musamman ma a masana'antar ta Kannywood, yayin da wasu manya daga cikin masana'antar ta Kannywood suke ta faɗan albarkacin bakinsu domin kare kansu, inda wasu suke cewa dama wannan ba shine farko ba, ta saba tana aikata hakan, kawai dai ana ɗaukan mataki ne daga ƙarshe da ta ga ba za ta iya ba sai ta bar masana'antar ta Kannywood. Masu sauraron mu idan ba za ku manta ba, wannan tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, domin kuwa ta daɗe da barin masana'antar ta fina-finai ta Kannywood, inda ta ji dokokinsu sun yi tsauri a gare ta, wanda har ta kai ga ta je ta fara aikata fina-finan Indiya, wanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an saki wani fim wanda aka hasko ta a Indiya. Wannan dalilin ne yasa take ganin cewar ita fa yanzu ba za ta ci gaba da abubuwa kamar yadda Hausawa suke yi ba, domin kuwa ita yanzu ba a masana'antar Kannywood take ba, za ta ɗauki al'adun masana'antar da take kenan a cikin ƙasar Indiya. A yanzu haka suna nan suna shirya wani sabon fim wanda za ta yi abubuwa waɗanda ba a taɓa tunani ba. Wannan ya fito ne daga bakinta, inda ta saki a wannan cikakken bidiyo da ta fitar a ranar Juma'a da safe. Manya daga masana'antar fina-finai ta Kannywood da kuma masu fashin baki da waɗanda suka kasance malamai ne a jihar Kano sun ja kunne akan dukkanin wata mace don ganin cewar ba ta yi abin da wannan fitacciyar jaruma ta aikata ba, domin kuwa suna cewa ko babu komai masana'antar fina-finai ta Kannywood tana iya ƙoƙarinta don ganin ta kiyaye tarbiyya da kuma wasu abubuwa waɗanda za su jawo ɓatanci a cikin masana'antar. A yanzu haka dai babu abin da yake yawo a kafafen sada zumunta sama da wannan labari na jaruma Rahama Sadau, inda kowa yake tofa albarkacin bakinsa. Wasu suke cewa abin da ta yi ya burge su, domin kuwa tun da ba fina-finan Hausa take ba, ya kamata ta yi fina-finan da suka kasance na Indiya, tun da yanzu haka a can take gudanar da wasan fim ɗin nata. Wasu kuma na cewa wannan abu da ta yi bai kamata ba, domin kuwa duk abin da ya je ya dawo za a alakanta ta ne da garin Hausa, domin kuwa a nan ne aka haife ta kuma a nan ta taso. Kada dai ku manta, wannan na zuwa muku ne daga shahararriyar tashar ku mai farin jini wato Katafi News TV, tashar da ke kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka wato Katafi News TV. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin zafafan wasu labaran.